Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan mai sauraro yana biye da mu mun dasa aya ne daidai inda Nurse ta ce, ta girgiza kai ta tafi. Ita dai Altine ba ta ce komai ba, mamakin halayyar da Inna take nunawa a kanta. Me ta mata ne take mata wannan kalar tsangwama? Ta wani ɓangaren zuciyarta ta ce, inda sabo ai na saba da halin Inna. Magana kika yi ne? Ta ce, a'a Inna, wallahi ba magana ne ba. Oho, na ɗauka ai da ni kike, na ji kamar kina magana sama-sama. Ta ce, a'a. Nan dokto ya zo ya duba ta, ya ce, to, za a iya muku sallama, tunda dai kin ƙi bari a sa mata jini. Wai, ba ta da miji ne? Tana da shi mana, in ba ta da miji za ka ganni a nan? Allah dai ya huci zuciyarki, baba, amin. Ya sallame su. Ta ce, gwara ma dai a sallame mu daga wannan jarbabbiyar asibiti, za dai mu je mu yi na gida. Ta faɗa haka, shi kenan likita ya ce, Allah dai ya shiri wasu matan ma, Allah ya kyauta. Ya juya ya tafi. Daga ɓangaren Altine, damuwa faranta tsawon kimanin sati 2 kenan, bata sa malam a idonta ba. Abin ya dame ta. Tana kwance ne a gadon asibiti amma tunanin shi take. Inna ta taɓa ta. Tashi, za mu tafi, likita ya sallame mu. To Inna, ta tashi za ta tafi sai ta ce mata, ai Inna jiri nake ji. A haka za ki daure mu tafi. Yau ta nurse ne ta taimaka mata ta riƙe ta suka tafi har waje. Suka hau motan da ake kai su irin na kara-kara. Na keken shanu aka kai su har gida. Isansu ke da wuya sai ga malam ya ce, Inna lafiya na ganku haka? Wallahi bayan baka ne Altine ta samu matsalar rashin lafiya muka kai ta asibiti. Ai da asibitin ma kaman wasu mayu, wai da jini za a ɗora mata. Kai, ta dai sauka lafiya, tana ciki. To alhamdulillah. Kafin ya shiga, ya tafi inda yake zuwa ya ajiye abubuwan farauta idan ya samu. A yau ya samu wata ƙatuwar maciji, kububuwa. Ya je shi wani inda yake ajiyewa, ya sa ta a ciki, sai ya ga tana ta kallon shi. Ya ce, Ja'ira, ki bar kallo na. Ya juya ya tafi, sai ya ga ta kaɗa kai. Yake cewa wannan kaman ba mutum bace. Ya tafi dai yana faɗa abu a zuciyar shi da kuma cikin ransa. Shigan shi ɗaki ke da wuya. Ya kalli matarsa ta sauka, cikin farin ciki ya shiga. Ita ma haka Altine cikin farin ciki ta sakar mai murmushi. Ya ce, sannu, gashi ba wayar sadarwa muke da shi ba, bare a ce mu kira ki in ji ko ki kira ni in ji matsalarki, don Allah ki gafarce ni, ban ɗauka tafiyar ta zai yi dogon zango haka ba. Wallahi an ɗan sassamu abubuwa da yawa a jeji nan. Ta ce, ai na gode wa Allah ma da ya damin da kai lafiya. Ai ganin ka cikin ƙoshin lafiya shine babban farin ciki na, tunda ka da lafiya babu komai. Gashi nan na sauka na samu yara na 2 maza. Haɗa ido da zai yi da ɗayan, kawai sai ya ga idon yaron ya canja. Ya ce, kai, inna lillahi, ko dai a zuciyarsa yake cewa, to ko dai macijiyar da na kamo ta shafan min ɗa, bari in je in duba. Iya duba kejin macijiyar nan, sai ya gabata nan, kuma ƙofar macijiyar a rufe. Ya duba duk inda zai duba, babu ita. Ya ce, lalle ka, dole ma in koma jejin nan. Ya faɗa a cikin ransa, ya yi ƙwafa ya koma. Yana zuwa ya same ta, duba da zai sai ya ga yaran dukkansu biyu suna bacci. Ya musu addu'a ya wuce ya ce mata baya je ya nemo mata ɗan abin da za ta saka a bakinta. Ya ce, ga wata zomuwa ma na kamo miki, dama na kawo ki ne, amma ga shi nan Allah ya yi kin buɗe ido lafiya, bari in je in yi wa Inna magana ta dafa miki shi. Ta ce, to. Ya juya ya fita.
Kawai sai idon jinjirin nan ya buɗe sai ya kawo wani haske bulu. Ita ma kanta da ta haɗa ido da yaron nan sai ta ji wani faɗuwar gaba. Ji kake tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɗauke sa ta masa addu'a, ka san ɗa da uwa ba za ta taɓa gudun shi ba ko me. Ta masa addu'a sai ta ya rufe idonsa, ta komar da shi ta kwantar da shi. Ita ma ta kwanta a gurin. Bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita. Kawai jinjirin nan ya tashi ya zauna. A zuciyar jinjirin nan yake cewa, Allah sarki mahaifiyata, baki san ni waye bane, amma zan ci gaba da miki addu'a. Allah Ubangiji ya baki lafiya. Wata tsohuwar kuma ni zan ji da ita. Daga yau ta daina ƙuntata miki. Sai ya ji kamar motsi. Nan take ya koma jinjirin shi, ya koma ya kwanta lif kamar ba shi ba. Ashe Inna ne ta shigo. Ke tashi. A firgice ta tashi. Lafiya Inna? Ta ce na ji kamar maganan wani ne a ɗakin nan. Ta ce wani kuma Inna, ko dai mutane ne suka zo wucewa suka. Ni za ki gaya wa kunne na? In ji magana ki ce kunne na? Inna ki yi haƙuri, ba haka nake. Ni za ki ƙaryata ƴan nan? Ki yi haƙuri Inna, ba haka nake nufi ba. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ita dai ba ta haƙuri take yi. Altine hankalinta a tashe. Me na yi wa Inna ne? Me yasa Inna ta tsane ni? Sai ta fashe da kuka. Can cikin ran ɗan nan baƙin ciki ne yana raya kalar rashin mutuncin da zai yi wa Inna. Amma bari zai batta har sai dare ya yi. A nan ne za ta ɗeba wa ayanta zaƙi. Gobe in an ce ta yi ɓata wa mahaifiyarsa rai, ba za ta ɓata ba. Iya kwance iya bacci dukansu biyu yake ta raye-raye a ran shi. Ana haka sai ga malam ya shigo. Ya yi sallama. Yau ɗin ma ku aikinki na sana'ar kukan kike yi ko? Na faɗa miki tun kan mu yi aure. Za ki yi haƙuri dole da ɗabi'un mahaifiyata. Mahaifiyata ce bayan da na iya. Na so in canja mana gida mu zauna ko da a cikin bukka ne. Mu rayu cikin farin ciki amma Inna ta ƙi. Ta dage sai na zauna kusa da ita. Amma bana jin daɗin abubuwan da take miki. Na san in bana nan Allah kaɗai ya san kalan tsangwaman da kike shi. Amma ki ƙara haƙuri. Na san wata rana zai wuce. Mahaifiyata ce. Na san halinta ba mai kyau ba ne. A'a malam kar ka faɗa haka. Ni ba wai ita ta sa ni kuka ba. Cikina ne yake ciwo. Na sani ba za ki taɓa gaya min gaskiya ba. Na san samun mace irinki akwai wahala a wannan duniya. Amma ki yi haƙuri. Wata rana sai labari. Na sani wallahi ko baki gaya min ba, na san Inna ta miki faɗa kuma ta zage ki. Na sani halinta ne. A'a ni ba abin da ta min. Ka taɓa ganin mahaifiya ta ɓata wa ƴarta rai? A'a bani da lafiya ne. Kai ma ka san ina son Inna. Kuma Inna mahaifiyata ce. Me zai sa in nayi kuskure ba za ta gaya min ba? Wanda ya rasa mafaɗi ai a rayuwa kaga ai yayi babbar asara. In bata gaya min gaskiya ba ya za a yi in san ina kuskure a rayuwata? Kar ka damu, ni Inna bata ɓata min rai ba. Kawai bana jin daɗin jikina ne kuma bana jin ƙarfin jikina. To ki yi haƙuri dai ko ma me? Ta ce a'a ni na fi so in ganka kullum cikin farin ciki. Ya ce to shikenan matata. Ya yaranmu? Ga su nan lafiyarsu ƙalau. Wani suna kike so in sa musu? Ta ce duk sunan da ya kamata. Ya ce ni na yi tunanin zan sa ɗaya sunan babana ɗaya kuma in sa sunan babanki. Hakan ya miki? Ta ce duk yanda ka yi daidai ne a wurina. Ta ce to shikenan. Ya zo zai fita sai ta ce masa baka ɗaga su ba. Ya ce a'a zan je in gaya wa Inna shawaran da muka yi da ni da ke ga sunan da za mu sa wa yaran nan. Ta ce to shikenan sai ka dawo. Yana zuwa wurin Inna suka gaisa. A'a ka dawo ne? Na dawo Inna. To sannu da dawowa. Ka ci abincinka? Ya ce Inna na ci.
To masha Allah ya jejin da ya ce alhamdulillah jeji kan yi farauta ya yi kyau, amma dai macijin da na kamo ne na duba ta ban ganta ba, ta gudu. Dama tun kama ta ban wahala, ina tunanin kamar ma ba mutum ba ce. Ta ce kai ɗan nan na hana ka kama maciji, amma ba ka ji, so kake ka jawo min wata fitina da zai jawo in rasa ka. In na rasa ka na shiga uku a rayuwata. A'a inna, insha Allahu ma bara ki rasa ni ba. Suna hiransu na ɗa da uwa, sai yake ce mata ai ga shawarin da muka yi ni da Altine. To na me fa? Na yi shawaran zan sa wa ɗan nan ɗaya sunan babana, ɗaya sunan babanta. Wato har ita tana da muhimmancin da ita za ka fara shawara kan kai shawara da ni? To ban yadda ba, Allah bai yadda ka sa wa mahaifinta mai suna ba, sai dai in kai wa ubana mai suna, sai kai wa ubanka mai suna. Kai yanzu ko ɗan karan ka min mai suna, ka yi wa mahaifina mai suna ko dan in ji daɗi. Wato ka ce wannan shegiyar yarinyar za ka yi wa mai suna? Haba inna, ka rufe min baki. To shikenan inna, hakan ina in an yi ya miki. Ni na haƙura da sawa mahaifina mai suna, zan sa mahaifinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinyar ta asirce min ɗana. Wannan wata irin yarinya ce? To ban yadda ba, mahaifinka da ya kwanta dama shi ya kamata ka masa mai suna. Yau ni zaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ɗan yau sai dai Allah ka shirye shi. A'a inna, ki haƙuri inna. To ban yadda ba, mahaifina za ka yi wa da mahaifinka. Idan na ji kayi wani suna ba wa'innan ba, to sai na saɓa maka kamanni. To inna, ai abin da kike so shi zan yi. To da dai zai fi ma. Ya tashi jikin shi ba ƙwari, ya shiga, ya same ta ma ta yi bacci. Ya ɗaga yaran shi, ya kalle su, ya musu addu'a. Ya je zai kwanta, sai ya ga hannun jinjiri ɗaya ya riƙe hannunsa. Ya juyo ya ce kai, he na ji kamar an riƙe hannuna. Sai ya ce kai yarana, ‘ya'yana, Allah ya raya min ku, ya sa kar ku gaji innata, ya sa rayuwarku ta yi inganci. Ya Allah ina roƙonka ka albarkaci yaran nan, ka sa masu taimakon al'umma ne. Ya musu addu'a, ya juya ya je ya kwanta, bai tashe ta ba, saboda baya so ya tashe ta tana bacci. Kwanciyar da zai yi kenan, bacci ya yi awon gaba da shi. Aiko jinjirin nan kaman jira yake ya ji ubansa ya yi bacci, ya ko tashi zumbur, sai ɗakin inna. Kash masu sauraro, gashi an zo daidai gurin da ake son a yi nishaɗi, amma lokaci ba zai bar mu ba, sai hararen mu yake. To mu haɗu da ku a kashi na gaba. Ku dai ku danna mana subscribe, ku mana like, comment, sharing a group ɗinku na Facebook da kuma na WhatsApp. Na gode da jimirin sauraro na da kuke yi. Ni ce taku har kullum abokiyar hirarku, wato Aishatu Suleiman, wacce da kuka fi sani da Maman Akram. Na gode da sauraro.